Shin ka taɓa mamakin dalilin da ya sa Larabawa suke sa fararen kaya wato jallabiya? Ku biyo ni a cikin wannan shirin domin jin dalilin haka. Larabawa kan sanya dogayen tufafi farare, musamman malansu, saboda haɗuwar dalilai na al'ada, na aikace da kuma na addini. Ana yawan kallon fari a matsayin alama na tsafta da tsafta a musulunci, kuma ana amfani da ita a lokutan ibada da kuma rayuwar yau da kullum. Ƙari ga haka, ana kera doguwar salon suturan tufafin mazan don mutane su samu sauƙi a yanayi na zafi da kuma bushewar yanayi na gabas ta tsakiya ta hanyar iska ya sanyaya sannan kuma da kare rana. Ga ƙarin bayani kan dalilan muhimmancin fararen suturan a addini domin tsafta. Kamar yadda kuka sani, tsafta shine cikamakon addini. A musulunci fari yana nuna girman tsafta da abinci. Wannan alamar tana nunawa a cikin aikin na da mamaci da fararen likafani. Sannan kuma ihrami, alhazan da suke aikin hajji suna sanya fararen tufafin ihrami, wanda ake nufin kowa ya bayyana iri ɗaya, wanda ke nuna daidaito a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sallar Juma'a ko kuma Idi, ana yawan sanya fararen tufafi da sallar Juma'a da kuma sallar Idi. Shi dai farin tufafi yana kare mutum daga tsananin zafin rana. Larabawa sun samo wannan asali ne daga wata ƙabila da ake kira Badawiyya, kuma suna sa fararen tufafin jallabiya ne don kariya daga mummunan yanayi na hamada. Sa farin tufafi girmamawa ne da nuna tawali'u, sannan fararen tufafi tunatarwa ne game da mutuwar mutum.